Allah ya wa dan Lami Abdullahi Bichir Rahama. Allah ya ji kansa ya sa yana da lakabin Dausi. Mai gidana uban ƴaƴana. Daga garin gurin yake. Gurin ta karamar hukumar Tsanyawa. Saboda haka ala kullu halin ina ganin kaina a yar karamar hukumar Tsanyawa. Na farko dai ina so mi ka farin ciki da jin dadi na babarmu maganin kukanmu Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje ganin cewa karamar hukumar Tsanyawa ta yi fice a al'amuran ta saka a gaba musamman harkar ɗaya daga cikin darussukan da aka gabatar wannan abin ba ta yi darussukan da aka gabatar ɗaya daga cikin su shine illolin shaye-shaye da fatauci da miyagun kwayoyi lokacin da ta kaddamar da kakkabe wannan al'amari a jihar Kano a dakin taro na Coronation Hall sai ta yi umarni da cewa kowace karamar hukuma a ƙananan hukumomin mu guda 44 ta koma garinta ta koma gidanta ta kaddamar da wannan yaƙi na shaye-shaye da fatauci da miyagun kwayoyi a ƙananan hukumomin su abin alfahari abin jin daɗi karamar hukumar Tsanyawa ita ce karamar hukuma ta farko da ta fara bin wannan umarni na mai girma babanmu mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kano Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje don haka wannan abin da aka assasa na yau na taron matasa wanda ake yi shekara-shekara domin a zaburar da matasa akan al'amuran da suka shafi rayuwarsu dungurgun ta harkar ilimi ta harkar lafiya ta harkar ciniki ta harkar zamantakewa ba abun mamaki bane ba don haka ta ce ta yi murna kwarai da gaske kuma ta ji daɗi akan wannan al'amari da kuka aiwatar kuma da a ce tana jihar Kano tana cikin Kano da kanta za ta zo ba don komai ba domin ita abin da ta saka a gaba da wannan gwamnati tamu mai albarka a gargashin jagorancin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine kyautata da inganta al'amuran rayuwar mata da matasa ba don komai ba domin ta san mata iyaye ne a duk sanda aka kyautata al'amuran rayuwar mata wace ɗaya tak tamkar an kyautata al'amuran rayuwar al'umma ne gabaki ɗaya saboda kowa da kowa a iyali a ƙarƙashin mace yake hakika namiji shine mai nemowa shine jagora shine shugaba amma mace ita ce jagorar tarbiyya ba don komai ba domin ala kullu halin yawancin lokuta kashi 90% ita take tare da iyali ita take tare da ƴaƴaye da jikoki ita ce mai kyautatawa makota da mutanen unguwa wanda daga ƙarshen ƙarshe abubuwa na alkhairi za su yadu su yalwata a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da walwala a cikin al'umma idan aka waiwaye ɓangaren matasa gwamnatin nan gabaki ɗayanta ba ita kaɗai mai ɗakin mai girma gwamnan jihar Kano ba tana alfahari tana tunƙaho kuma tana yunƙuri gwargwadon iko na ganin cewa duk abin da ya shafi matasa shi ta saka a gaba shi take yi wannan shi yasa gwamnatin nan ta ce a yi ilimi kyauta kuma dole wannan shi yasa gwamnatin nan ta bujiro da ayyuka na alkhairi wanda za su kyautata rayuwar matasa ɓangaren noma ɓangaren empowerment ɓangaren lafiya ɓangaren wayar da kai da zaburar da al'umma gabaki ɗaya ta fito da cibiyoyin koyar da sana'o'i domin matasa 'ya'yanmu wanda ku ne yara manyan gobe da iyaye ma gabaki ɗaya su tafi waɗannan gurare su koyo sana'o'i domin su dawo gidaje su zauna su zamanto sun kafa sana'o'in nan kuma sun zamanto masu dogaro da kansu idan aka ce za a zayyana irin abubuwan da aka bujirowa da matasa a wannan gwamnati abubuwan suna da yawa na tabbata ku shaida ne akan irin hoɓɓasan da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi
wajen ba da dama ga matasa su tafi kamfanin Pijo da yake kasar Kaduna ko ince jihar Kaduna su koyo sana'o'in aikin makanikanci, gyara inji, dora inji, yin fenti, aikin ruwaya da duk abin da ya shafi mota, musamman motocin zamani, ba don komai ba kuma ka kammala aka bude muku workshop domin su zo su jaddada wannan sana'a da suka je suka koyo bayan wani lokaci mai tsawo. Baya da bayan haka mai magana ta farko ya yi magana akan irin tanadodin da aka yi akan yadda za a inganta rayuwarku, musamman waɗanda tsautsayi ya saka suka shiga harkokin shaye-shaye, suka rasa tunaninsu, suka rasa lissafi, suka zamanto ba sa amfana wa kansu, balle su amfana wa iyaye, balle su amfana wa makota da al'umma da jihar Kano ko kuma in ce ƙasa gabaki ɗaya. Inda ya yi magana akan cibiyar nan ta Giru ta gyaran hali ga waɗanda tsautsayi ya faɗa musu suka shiga mu'amala da miyagun ƙwayoyi. Hakika abin da ya faɗa gaskiya ne. Dazin nan mai ɗakin mai girma kwamishinan lafiya, wacce kuma jakadiya ce ta yaƙi da shaye-shaye da fatauci da miyagun ƙwayoyi, ta yi magana a kan babban yunƙurin da mai girma babanmu ta yi na tabbatar da kafa kwamitoci a ƙananan hukumomin nan ba don komai ba, domin su shiga loko da saƙo su aiwatar da wannan al'amari. A wannan taro da muka yi an yi mana bayani dalla-dalla na illolin wannan al'amari. Ina rubuta sai na rubuta guda takwas da Baba Sizgali ya yi, wanda hakika idan muka kallace su abubuwa ne da ya kamata mu ce ya kamata mu yi nisa da su ba don komai ba, domin gabaki ɗayansu babu wani abin da zai tallafa mana a ciki illa iyaka da gurgunta rayuwarmu matasa. Waɗanda suka bijiro da wannan al'amari sun yo shi ne da niyya da gayya ba don komai ba, domin sun san cewa Allah ya albarkaci jihar Kano da ɗimbin al'umma. To kuma al'umma ita ce arziki, matasa ku ne arziki, ku kuke da jini a jika, ku kuke da ƙarfi, ku kuke da basira, ku ne za ku iya aiwatarwa. To yayin da aka naka saku ta shiga wannan ɗabi'a, ya zamanto an gurgunta tattalin arzikin jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya ba don komai ba, domin ba za ku mora wa kanku ba, ba za ku amfana wa kanku ba. A ƙarshe ma, kamar yadda bayanai suka gabata, sai ya zamanto ana yin ɗabi'un da za su zo su gurɓata al'amuranmu gabaki ɗaya, ɗabi'u irin na ɗauke-ɗauke, irin na ƙwacen waya, irin na fyaɗe da abubuwa makamantan haka. To kada dai in gushe daga abin da aka ce na faɗa, maganar cewa amfanin shigar mata siyasa ba ƙaramin al'amari ba ne, ba don komai ba, domin mata su ne masu alƙawari. Wannan abubuwa da dama, lokutan zaɓe da dama sun nuna, lokacin da aka yi zaɓuɓɓuka na baya, idan muka yi waiwaye adon tafiya za mu ga layika na masu jefa ƙuri'a. Idan ka ƙirga layi ɗaya, biyu, uku, sai ka ƙirga guda 100 na mata kafin ka ƙirga ƙwaya 5 na maza. A layi ɗaya sai ka ƙirga mace 100 kafin ka ƙirga maza guda 10. Saboda haka idan mata suna da wannan juriya da alƙawari na zuwa su yi layi a lokacin zaɓe su jefa ƙuri'unsu, to kaga abu ya zamanto shigar mata siyasa yana da mahimmanci ƙwarai da gaske. Kuma sannan siyasa, musamman siyasa ta yanzu, wacce mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kano ta tsaftace ta, ta inganta ta, ta killata ta, ta zamanto ba siyasar jagaliyanci ba, ba siyasa ta yawon logo da bara a ofisoshi ba. To idan ka saka mace a ciki, ka ƙara abin armashi da ado wanda za a samu gagarumin nasara.